Na gaji addinin musulunci ne fatin daga iyaye da kakanni, matata kuma fasto ce, amma ban taɓa tunanin canza mata addini ko kuma ni ne tunanin canzawa ba. A cewar Baba Bola Ahmed Tinubu. Praying to the same God. We are answerable to the same Almighty God. We will answer to it. Kamar ne da kuka ji Baba Bola Ahmed Tinubu ya ce ya gaji addinin musulunci ne tun daga iyayensa da kakanni, kuma tun yana ƙuruciyarsa ya kasance musulmi ne. Kamar da yadda ya faɗa a wannan bidiyon, a inda ya ce fa matarsa Oluremi fasto ce, kuma ban taɓa tilasta mata ta bar addinin ta ko kuma ta karɓa addinin musulunci ba. Inda ya ƙara da cewa fa addini zaɓi ne, kuma kowa yana da 'yancin bauta ma Allah ta hanyar da ya ga cewa ya yarda da ita. A cewar Baba Bola Ahmed Tinubu. Baba Bola Ahmed Tinubu ya ce yana da cikakken imani kuma da 'yancin yin addininsa. Sannan ita ma tana da cikakken imani da 'yancin yin addininta, saboda haka ba zai tilasta ta bar addininta ko kuma ta karɓa addinin musulunci ba. Ya ƙara da cewa fa musulmai da Kirista duka suna addu'a ne ga Allah guda ɗaya, kuma ya ce makomar kowa tana gare shi. Ya nuna cewa fa abu mafi muhimmanci shine a nuna ƙauna da jin ƙan juna. Kamar yadda muka ji a kalaman nasa, ya nuna cewa ya gaji musulunci ne daga iyayensa da kakanninsa, kuma bai taɓa tunanin canza addinin shi ba. Kamar yadda bai taɓa tilasta matansa akan ta bar addinin ta na Kiristanci ba. Duk da fa ta kasance cewa fasto ce, kuma ya san cewa kowa na da 'yancin yin addininsa, saboda haka ko ya shawo kanta ko kare shawo kanta, kowa ya addini shi. Inda ya ce both Christian da Muslim fa duka suna bauta ma Allah ɗaya ne, kuma sun yarda shine alƙali mai iko. To na san dai ba za ku rasa abin cewa ba. Comment section yana buɗe, ku ajiye mana ra'ayoyinku. Allah subhanahu wataala ya sa mu